Labaran dare kenan. Shugaban hukumar Hisbah na jihar Kano, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ya sanar da cewa ayyukan hukumar za su ci gaba da gudana kamar yadda aka fara na gangamin kawar da baɗala da tsarkake jiha daga ɓata gari. Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya yi wannan bayani ne jim kaɗan bayan sulhu tsakanin gwamna Abba Kabir Yusuf. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya sanar da yin murabus ne ranar Juma'a bayan kalaman da gwamna Abba Kabir Yusuf na ƙalubalantar yadda hukumar Hisbah ke gudanar da ayyukanta. Amma a hirar da BBC bayan janye murabus ɗinsa, Daurawa ya shaida ya shiga tsakani. An kawar da shaiɗan a tsakani, an kuma fahimci juna kan manufofin ayyukan hukumar da gwamnatin jihar Kano. Ya ce wannan saɓani tamkar taki ya ƙara wa hukumar, inji shi. Ya ƙara da cewa gwamnatin za ta ba shi kuɗaɗen tafiyar da ayyukan ci gaba da gyaran tarbiyya a jihar Kano. Abubuwa da ke farawa za su ci gaba da yin tsaftace Kano daga baɗala da gyaran tarbiyya da hukumar Hisbah da ta ɗauko yi. Mai girma gwamna ya ce zai samar wa Hisbah kayan aiki da ba a taɓa goyon kanta dukkan ayyukan alherin da ke yi ba. Shehin malamin ya ce gwamnati ba ta karɓi takardun murabus ɗinsa ba, a yanzu kuma sun fahimci juna. Gwamnan ya roƙe ni na ci gaba da zuwa ofis yayin alƙawarin ba mu haɗin kai 100%, kuma na dawo bakin aiki, inji shugaban hukumar Hisbah. Insha Allahu, inji Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Kotu ta haramta binciken kan Ganduje game da bidiyon dala. Wata babbar kotu a Kano ta yanke hukuncin cewa hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da rashawa ta jiha ba ta da ikon ta gayyaci ko ta gudanar da bincike kan tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa, game da bidiyon dala. Mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman ne ya yanke hukunci ranar Talata a ƙarar da Ganduje ya shigar kan hukuncin hukumar ta PCACC, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Ganduje da ƙarar a watan Yuli 2023, inda ya nemi a kare masa 'yancinsa bayan da shugaban hukumar Mahi Magaji Rimin Gado ya gayyace shi da ya bayyana domin amsa tambayoyi kan bidiyon dala. Kotun ba ta da umarnin hana gayyata ko kuma binciken Ganduje har sai abin da kotun ta tsayar a ƙarshe. A 2018 ne ɗan jaridar Daily Nigerian ta wallafa wani bidiyo da yake karaɗe shafukan sada zumunta a lokacin da Ganduje yake gwamna. Bidiyo ya nuna shi yana karɓar damun daloli daga hannun wani ɗan kwangila. Sai dai Ganduje ya musanta zargin, inda ya ce haɗa bidiyon aka yi. Lauyan hukumar ta karɓar ƙorafe-ƙorafe Usman Fari ya ce ya ɗauki lokaci mai tsawo kafin kotun ta yanke hukuncin a ƙarar da aka shigar tun Yulin bara, inda ya ce tuni ya samo izini wanda yake ƙara domin ɗaukaka ƙara. Lauyan Ganduje Matthew Burka mai muƙamin San ya ce hukuncin kotu ya tabbata da matsayinsa cewa hukumar ba za ta iya yin bincike kan wanda ake ƙara ba kan wata doka da ke tarayya. Kaɗan daga cikin abin da za mu kawo muku, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana liking domin samun sababbin shirinmu. Mun gode.